To, a daidai wannan lokacin ga mu nan a ƙofar gidan dambe da ke jihar Niger State Makwa, yayin da za a gabatar da wasu dambaye na kuɗi a yau ranar Lahadi. Za mu koma ga ainihin ciyaman mai ainihin gidan damben da ke Makwa, jihar Niger State. To, ciyaman salamu alaikum. Ciyaman jama'a za su so su ji menene ya ja hankalinka dangance da sa damben fatalwar shagon reza da bahago da dogon ba'are na kuma da damben autan yar biyar da dogon baura. Assalamu alaikum jama'a. Amin wa alaikum salam. Ina farin ciki a yau. To abin da ya sa ne na sa damben nan don dai karuwa ta mu daga mu hasu ko ba gaskiya ba. To yaran da naga ko ina ana yin damben nan. To ya kamata a ce Makwa na jinsa shi ma a fara wannan to shi ba ni farin ciki in cewa ni karan kaina ko fara yi wannan damben. Allah ya yarda. Kuma muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa mu fara lafiya mu tashi lafiya. To masha Allah, kun ji jawabi daga ainihin ciyaman kurogi da ke da gidan dambe a jihar Niger State Makwa. Za mu ƙarasa daga ainihin cikin gidan damben domin mu saurari me ke tafiya. Jama'a ku biyo mu a sha kallo. Bangaren gurma da dogon dambara bangaren tamu ya bukiliya. Dogon dambara ya yi bukiliya wallahi. Haka da haka za a yi wannan da ya riga ya hura ana cikin dambe kusa bai hada bai da zai. To, a daidai wannan lokacin ne za a gabatar muku da dambe tsakanin dogon baura da autan yar biyar a garin Makwa, damben kuɗi naira 100. Ƙara ƙaƙa. Akwai commentator, akwai media. Ƙara ƙaƙa. Duk cikin dambe ake wa. Ana cikin dambe dogon dambara autan yar biyar. Dogon dambara autan yar biyar. A kula da layi muna son mu koya muku aka koya ta yanzu ba kai wani tsanakan layin ba layin za mu kai inda za mu rage mai girma dogon dambara hauta fpl dogon dambara hauta fpl mai jiran bugu kawo hala mai jiran bugu kawo hala dogon dambara hauta fpl ko mu yi iska Allah ya sa mai iska ne kai kana da mai mun bare ne Ai talla mai kyau ka gurba da ne an kawo dogon bora an kawo dogon bora